Tom masu bibiyar wannan tasha tamu ta duniyar sharhi. Hakika kamar yadda ka sani za mu warware maka ne akan waƙar da Dauda Adamu Rarara ya fitar da kuma ta Naziru Sarkin Waƙa wato Fatima Mai Zogala. Hakika mai sauraro waƙar Dauda Adamu Rarara waƙa ce wacce ya sake ta a cikin 'yan kwanakin nan kuma waƙa ce wacce ya fitar da ita bisa wata yarinya mai zogala wacce ita ma za mu zo mu magana a kanta wacce take sayar da zogala kuma sannan ita kanta ya yi waƙar ne Dauda Adamu Rarara akan ita wannan mai zogalan da kuma zogalan nata. Don kuwa da a ce babu wannan yarinya Fati mai zogala, Dauda Adamu Rarara babu dalilin da zai sa ya fito ya waƙe zogala. Kamar yadda muke faɗa maka kenan takaitacce kafin mu shiga ciki mu bayyana maka abin da yake faruwa akan fitar da waƙar wato Dauda Adamu Rarara ta Fatima mai zogala. Sai kuma Naziru Sarkin Waƙa, haƙiƙa mai sauraro Naziru Sarkin Waƙa ya jima da fitar da waƙarsa ta zogala, amma Naziru Sarkin Waƙa ya fitar da waƙar tasa ne ba bisa wata kamar yadda ka sani ya fitar da waƙar tasa ne ba bisa wata mai zogala ba, ya fitar da waƙar tasa ne akan zallar zogala. Haƙiƙa wato Naziru Sarkin Waƙa ya waƙe zogala ne a cikin waƙoƙin nasa, kuma za ka ji yaban nasa kamar yadda za mu ɗan saka maka kaɗan daga ciki kaɗan saurari abin da ya ce. Sannan kuma tabbas ba sai mun sa maka ta Dauda Adamu Rarara ba, don kuwa a halin yanzu babu waƙa mai trending ɗinta a faɗin social media sama da waƙar Fati mai zogala. To mai sauraro kamar yadda muke warware maka wannan abin shine akwai waɗanda suka fito social media suke nuna cewar wato suna so su ce raddi ne wato Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa wato Dauda Adamu Rarara. Tabbas abin ba haka bane, don ko Naziru Sarkin Waƙa ya riga Dauda Adamu Rarara fitar da waƙar, domin ko tsakanin waƙoƙin nasu guda biyu ma babu wacce take kamanceceniya da juna, don ko shi ya waƙe zallar zogala ne wato kuma Dauda Adamu Rarara ya waƙe mai zogala da kuma zogala duk a cikin waƙar tasa, wanda na san ka sani mai sauraro kuma ka saurara.